rayuwa mai dadi shine ya dace illai ban aje ba ban ba wani ajiya ba ba na nema ba a nema na babu saurayi babu miji babu kawa babu aboki rayuwa mai dadi shine ya dace murja murja wai murja kina ina ne waye ke kiran suna na murja ba kya ji ina ne wai ba ga nan a nan ba koma waye za a zo a tona kwala min kira daji ba na ce ga nan ba ku kuna ina ni ban ganku ba lalla to kina ta cewa ga kina ni ban ganki ba sai muryar ki nake ji ba na ganin ki murja amma ga nan a nan din a ce ba a gani na ni ba na ganin ki ga nan ina ta duba ban ganki ba to kan Allah ya sa ku ganin ba ku kuma da gani na ba ni ina nan in ba kuwa ku ni kwanciya ma ba ikon Allah kuma ina jin muryar ka kamar fa bishiyar nan take murja a gindin to dama in kuka zo ne ma na ai saman bishiyu za ku rinka dubawa dan ni anan nake kwanciya a kauye anan nake hutawa murja dan la take gani nan ni ta nan gurin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un murja na'am ke ce kika hawo bishiya kika yi dare dare murja bashi kike bi na ko tara ne kai ki hawa bishiya murja maza ne fa suke hawa bishiya kike tsoron Allah murja na kike la ilaha illallah muhammad rayuwa mai dadi wai me nake gani ne murja to ke me kika zo nema na ki mun ke nake nema fa nake na zo gurin ki fa to da kika zo guri na ba a gaya miki a bishiya nake zama shine ku guri na ba kike ji da bai wa Allah ko ran kin wani zo nema na ni ga ni wani wai ki dinga mu dama birnin da kika baro daman dan ki zo nan ne ki zo ki dinga hawa bishiya eh ba komai a je kowa ya harkar sana subhanallahi na shiga uku inna lillahi wa inna ilaihi rayuwa mai tsoron Allah ki sauko mai da me unguwar garin ku nake jin tsoro in ba Allah ba wai ke wai my life is my dynamic my life is about of my life amma dai da zaki dauke shawara ta da kin sauko ya hake ciki me akwalin mutuniya ai kin san ganin ki alkhairi ne ka so wa fa nayi daga birni fa dan na zo na ganki fa tali a ce na riko miki na daga can suka yo miki kwatance ya mutuna nan dan ki janyo mana magana murja ke ce a sama dan Allah ki sauko kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un matsalan durowa zan iya fadowa akan ki wallahi tallahi zan iya to duro fadowa akan ki duro me kika taho mini taliya ce na kawo miki birni daga kauye daga birni na kawo miki shi kauye wannan kitan ma yau za mu sare shi billahi allazi huwa gani na gani na yar power ye alhamdulillah ya gari lafiya kalau mun ya kwana biyu lafiya lau yanzu ke murja sai ki ta hawa bishiya ba kyau irin wannan yi wallahi mu je in kai miki kayan taho ya hanya ya binni lafiya kalau murja Allahu akbar wallahi na hawa bishiya dan Allah wallahi noma ce kin san bishiya ce sanyi kai inna lillahi ni dai ban ji dadin ganin ki ba akan bishiyar nan wallahi bishiya ce sanyi billahi allazi la ilaha illa hu kin san haka gida a wala birto an ga mere ke murja ke murja naga magana nake miki kina wani tafiya tabar tabar ana miki ba ba za ki yi ba zan tafi tabar tabar ba Allah ne ya bani nawa ne kaya na ne kyautan mai digarta in an yi zuciya a kwace min ya aka yi tara ko bashi ko kuma daurin aure ko suna biki aka gayyace ni ban je ba ko kuma an bani gara ban mayar ba sikon ne sama ina ji ya aka yi tafiya nake in da nake kin samu ma na miki magana ina ta cewa ke murja shine zaki min wani rashin bajeta bashi ne yayi min yawa bashi ne yayi min yawa dan gidan malam gobe da Lisa zan je a dan kullan bakin su na sati F dale ni in dawo hayyaci wannan jikin da kika yi ba dole baki ya fadan miki ba la ko ina ya ji komai a cikin a wallahi ba Allah ne ya babu ke zama ina zaki ba ya na beda ya ne dan ni sani ba Allah ya kyauta Allah ya kyauta dama halin ki haka yake o sai la fesa ke murja ba za ki saurare ni ba ina miki magana murja ba magana nake miki ba Allah dai ya sauke ko ina fankan fanka gashi na ala ta juya ba za ki tsaya ki yi magana ba murja ai wallahi sai na tsokan murja ba za ki saurare ni ba ina miki magana murja lat ibrahim kunya subhanallah ai an kaci wallahi